Assalamu alaikum, barkan ku da wannan page namu. So a cikin wannan bidiyon zan yi ta short, wato yanda mutum zai je tura to market nashi a cikin Bitget. Dole sai an kula da kyau saboda akwai staking wurin, akwai kuma withdrawal, akwai Bitget Lite wanda dole gaskiya kamata mutum ya bi a hankali. Kada ka je kai mistake ko ka je kai staking ko kuma ka je ka tura a ta wurin Bitget Lite. So kalli wannan bidiyon daga farko a ƙarshe, kai share ɗinta, kai mana comment, kai liking ga yanda ake yi. To market ɗinka kamar haka. So due to abubuwa kala-kala ni ban ma samu na yi completing games ɗina ba. Gashi nan har yanzu ina da kusan 280 games waɗanda ban iya bugawa ba gaskiya, kuma ba zan samu lokacin da zan yi su ba. So da farko dai domin kai adin wani address ɗinka kai withdrawal ɗin to market naka zuwa Bitget, so kawai ga inda zaka taɓa nan wurin. Idan ka tashi zaka taɓa wurin wannan asset ɗin, gashi na taɓa wurin asset, ina taɓa wurin asset, za ku ɗan jira shi zai buɗe maka haka. Da zaran ya buɗe maka za ka ga nan wurin gashi an ce maka claim to Aptos. In na danna wannan claim ɗin zai tafi man ne cikin wato, so ba zan danna nan wurin ba, sai ka dawo sai ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin go. Zan zaɓi wace exchanger nake so daga ciki. So alal misali ina taɓa nan Bitget, ina taɓa Bitget nan wurin za ku ga cewa ba wani abin da zai yi motsi nan, so sai ka zo ka taɓa wannan wurin go ɗin nan. Idan ka taɓa wannan go ɗin za ka ɗan jira shi kaɗan zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka nan zai ce maka an opportunity to multiply your Toma quantity. So gashi nan wurin aka ce kai staking na kwana 7 wanda zaka samu 219% APY. So ban ba da shawaran wai mutum in dai kana Toma da yawa, so ban ba da shawaran ka je kai staking. Idan kuma kana da kamar 10,000, 11,000 haka kana tunanin cewa kuma kai baka da wani allocation da yawa, so zaka iya kai staking, amma ka tabbatar da cewa in kai staking za mu shiga kasuwa ba tare da kai ba. Kai za a shiga kasuwa 20 ga wata, to kaga yanzu in kace zaka cire kwana 7, yau muna 15 ga wata, sorry yau muna 16 ga wata, kaga saura kwana 4 a shiga kasuwa, sannan kuma ya kasance kwana 7 a cire kwana 4. Kwanukan da suka rage shine wanda in an shiga kasuwa kai za a barka baya. So don haka na fi bada shawaran kowa ya withdrawal nashi. Anan kawai zaka danna wannan wurin skip and the start pre-withdrawal ko kuma pre-deposit. Idan kuma kace staking din zaka danna wurin stake. Idan ka danna wurin stake, shi kuma wannan dole sai kana da token daidai 10,000. Idan token ɗinka ya kai 10,000 to zaka iya ka danna staking, zaka zo ka danna wannan wurin stake, sai ka sanya wayan coins ɗinka, sai ka danna farming, shine zai ƙara tara maka kuma coins. So banda wannan kuma idan kana so kawai ka danna direct abin nan skip pre-withdrawal ɗinka, sai ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan wurin skip and the start pre-withdrawal. So ina danna wani haka sai nuno man nan a ciki zan iya zaba ko in ɗauki Bitget ko kuma in ɗauki wato Get. Bitget sun ce za su ƙara tura Toma wanda ya kai darajar na $200,000, amma shi ma wannan kawai price size ne, kowa kawai zai iya samun abin da ya samu, wani kuma zai iya kasancewa ma ba zai samu ba. Get su kuma sun ce 20,000. So daga nan kawai sai in danna next. Daga nan kawai zan danna wannan next din. Ina danna next zai buɗe man nan, zai ce man to in ɗauko wato nawa nake so in yi depositing. Nan zan taɓa wannan wurin max, duka gaba ɗaya Toma ɗina zan yi depositing ɗin shi. Anan sai suka ce in ɗauko Bitget wallet, nan kuma in ɗauko Bitget UID, nan kuma in ɗauko Bitget amma Aptos wallet. So zan tafi yanzu cikin Bitget ɗina. Bitget. Har yanzu akwai wanda ba su iya ɗauka UID a Bitget ba. Duk kowace exchanger aka ce maka ɗauko UID, to ka rinka duba wurin option ɗinta ko kuma ka je wurin profile ɗinka. So shi na Bitget yana wannan wurin, sai in taɓa shi na haka. Ina taɓa shi ga UID na wannan wurin haka. So da na taɓa shi kan shi haka, kawai zai ma yi min copy. Ina taɓa shi, sorry, to ga shi nan kawai sai in danna copy. Na yi copy ɗin UID na, sai in dawo nan, sai in sa UID ɗina a wannan wurin, ga shi UID na ya zo. Sai kuma in dawo nan wurin, sai in ɗauko kuma Aptos wallet address na Toma. So anan zan zo wurin asset. Idan na zo wurin asset, sai in danna add pounds. Ina danna add pounds sai in danna deposit. Ina danna deposit. Bari in koma baya, na san wasu dole sai ana cycling. Da farko zan zo nan add wallet, gashi. Sai in danna kuma deposit, gashi. Anan wurin sai in yi searching na Toma. Anan wurin searching, ga wurin searching nan wurin, sai in danna kamar haka. Ina dannawa sai in rubuta Toma. So idan na danna Toma, gashi nan wurin sai in danna wannan, gashi haka.
so ina dannawa zai man selecting network na Aptus da kanshi, gashi nan yayi selecting network Aptus. So idan ma haka ba Aptus ya maka submitting ba ko kuma maka selecting ba, so definitely ma Aptus zai maka selecting. Sai ka danna copy, ka ɗauki wallet ɗinka, sai kawai ka dawo nan wurin, sai ka sake shi haka. So yanzu na ɗauko wallet ɗina da komi da komi, za a ƙara ce maka kai checking in komi daidai ne, kawai sai ka danna wannan wurin submit. So kana danna wannan submit ɗin, sai ka ƙara danna confirm, shikenan zaka ga kayi submitting successful. So insha Allah Toma ɗinka zai tafi cikin wallet ɗinka da zaran sun fara turawa. Allah ubangiji sa mu dace, amin. Za su rufe wannan pre deposit ɗin ranar 18 ga wata, don haka kowa ya samu ya dage ya daure je nashi kafin lokaci ya ƙure. Allah ya sa mu dace, amin.